ciki ne. Na makashi. Makashi. Yoga, gaskiya na uga. Tuwale uga. Dale ina mugu. Na ta ka cikawa an gama uga. Wai mene uga? Ake ciki kwana biyu babu labarin koyo. Noman zai za uga. Ni ake bukata ya zo uga. Na ta ko yaron nan kawai. Ni na riga da na san da cewa. Kashe shi za a yi. To, a jeriya dogo shi. It's Amino on the beat, baby. Yawa shi bane wannan. Alƙur'an shi ne nake gama. Kawai ka kare. Alƙawarin Allah ka je mana. Oga! Oga ka to mana. Ke ba ka zo oga tun da ka ji an kira samu da yaro. Kai ka faɗa ni kuma cika. Bati na demo oga. An riga an cika oga. Kai to mana. Ni na kama yaro. Kama oga. Kawo shi oga mana. Shine. Kai su ya mana a. Duka. Na sama wannan a. Duka. Oga ka sunan babanka. Alhaji Musa. Alhaji Musa. Oga ka sunan Wannan yaron idan ka mare ta zai Ya wuri oga. shi ga waya kira babanka. Ka kira babanka. Ka kira kana number shi. To ka kira babanka. Ka sa number babanka. Ka sa number. Kasa. Bashi. Kasa. Kira. Alo baba, in ke na san kawo. Inna lillahi. Kai kawo wannan da buru uba kai. Uga yi magana da shi, ka gaya mai kuɗin da zai ba. Wani alhaji, ɗanka na wajen mun kama shi, kuma kuɗi muke nema. Yau zan baku. Ko mu wular da shi, yasi. Lalle oga in bai kawo ba cikin kwanan nan cikin 'yan mintutukan nan kalilan yanzu muna aika shi. Ajiyar bakinka ko? Kana jigo ka kawo kuɗi yanzu ko da zai yanzu. ba mu. Nan da minti biyan muke buƙatar kuɗi yanzu. In baka yaddara ba za mu hullar da shi yanzu. Yawo ga shi da ka riga da kayawa da babansa sai abin da ka yanke. Ni ina nawa ga na tunani yadda ni lissafa. Waya ka mutu latara. Kai dalla murtala tara sun yawa na ke gaya ma. Alƙur'an ni a nau gani ya kamata a ce murtala 7. Sun kowa kawai sai mu dan sha. Wala ni bai da mutala wani da ba mu hudu bane a Ka ji wannan dan magatsin ya Kai dalla ka tabbata ne baki mutala wani zai ba su a kowa a cike da mana ba mu hudu bane. Waye cike da mutala An wani. taya ku da haka ta. na magana a da. Ni zan yanki shawara. Muna ji kawo. Mutala shi da zai ba su a. Mutala shida. Mutala shida.